asilar soyayya ne, asilar soyayya ne. Asilar so ne na shiga rudani bisa zuci gafar gaba, ki ji hannu je zuciya ta ce na je miki zo rike. Kici ta daya kici ta biyu kici har ƙarshen rayuwa, ki ji hannu je ki ba zan guje gani na kike cirin damuwa, kiɗi na tsayar cikin su biyar a raina kin kai kokowa, ina shauki akan sonki na rantse zan iya kokowa, ko da ne na faɗa haka ne zan bayar, ni burina ko da yaushe in ta ganin ki akai akai. Yake yi tamkar walƙiya, bina ki nake idan ka dafi akala jamini in tsaya, hango ki nake da inda kike na zamto tamkar mekiya, ko zan rasa rai ki je na sare a kai na ki bani da zuciya, kuma nawa ne fasar sunki ina shaida miki zan saya, haba hajiya san ki zuciya kin mina ajiya, ko bani da rai kudure na ki saman mai kula min da ke. Rufar ki nake anan na fake ba mai tunzura ne na tsallake, da ke na rike maso na da ke na rantse zan rayu da ke na sake ina rasa ke na shaida zuci ta babbake, hannu na rike kushin ya rike idanu na za su sake, zaman mu da ke ba ni so mutuwa talle ko mata zo buri na ta daure na ta bar min da ke. Kin fi mini gwallon kin fi jauhari, ki na zabo cikin kudare, don ke daitan nake tambari, kin sani ina yawan zikiri, ki ce wace zuciya akan ki take ta dawainiya, akwai wahala samun wata za ta mai na kamar yake. Asilar so ne idan ya take ta zubar ruwa, ki ja ni muje zuciya ta ce na je miki zo rike.